Manya-manyan fina-finai kenan daga kamfanin Sultan Film Factory. Jama'a barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku zafafan fina-finai, a yau ma muna tafa muku da wasu shahararrun fitattun fina-finai daga kamfanin Sultan Film Factory. Kamar yadda aka saba, idan zuwan ku ne na farko wannan channel tamu, ku daure ku danna mana subscribing, ku danna alama ƙararrawa domin a rika sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wayannan sune manya-manyan fina-finai na manya-manyan jarumai wayanda suka fita kuma fina-finai ne wayanda suka yi matakar kyau. Idan kaga wanda kake da sha'awa ga lambar waya na a jikin wannan bidiyo kamar yadda aka saba, sai ku dauka ku tuntube ku yi mana magana ku ce kuna da buƙatar bidiyo guda ɗaya ko sama da haka ko kuma ga baki ɗaya. Mu kuma za mu yi kokari mu tura muku a duk faɗin duniya a duk inda kuke. Mun saba kawo muku shahararrun fitattun fina-finai. Idan kuna so ku rika sanin wa'annan fina-finai ne suke fita a kowane lokaci manya-manya masu matakar kyau, to ku kasance da wannan channel tamu a koda yaushe. Kada ku manta ku dauki lambar wayar mu, ita ce za ta taimaka muku wajen kawo ku gare mu domin mu kuma mu tura muku kowane kalar bidiyo kuke da bukata. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo kada ku manta da subscribing. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.